Roget da shagon mama gobe kudi naira 100,000 gobe. Roget da shagon mama kudi naira 100,000 Roget. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Daga yana wani murna na uban na kai Ibro wannan yana wani jikin su ya dawo ko kola Ibro. Subhanallahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Gadon wannan wani kama idan wata shiga boyaci guda ya gudawa la ilaha illallah kwanabi ya lafice subhanallahi. ko kuwa ai da kaji ihu ka san da ta yi wallahi da kaji ihu ta sai da ta yi wai ya tuwa to shi ne nan na mara ya ƙara da su da wani wai ma da kai ana cikin ya kwaɗo wai ni kai na ya wata ɗi ya boyaci ya boyaci da sama shi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arewa wai kai na ناشفت سماوات ما أمر الله على لا إله إلا الله محمد رسول الله يبو تاسي يبو ياسي يبو يانا سمسي سبحان الله ولكنا ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحانه ولكنا سبحان الله ولكنا لأجل الله تعالى tsakanin bangas wadda wanda ya biyu hankali ya tashi wadda wanda ke musa mai wa rai yaba na rike shi musa mai roƙo wani kana ya zaurata ya zauro zai zauna wani kana sannan kuma akwai dambe amaliyu da shira garkuwar dutse kudi naira 50,000 autan kudawa da shi da jani shi ma kudi naira 50,000 sai mu je mu sallah mu dawo a rasa wannan damba amma kuma mutane suka ce ya bana a juya ta ba suka ce a juya ta Allah sarki ne ba sarki mai tuta uku wurin uban na kai na ga yawa da wasu yi shiru suka ce Allah gyara don na da wasu na cewa Allah gyara don west yawa da wasu na Allah gyara la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na nasa da doke kallo wai ni kaina rabo ya mai same shi subhanallahi ina dogon mai benci gobe dogon tun da dare ka zo ka bude bencin nan naka yawa ɗan yawa na biya ba hagon zayyanu ka ba hankali ba hagon zayyanu la ilaha illallah muhammad la ilaha illallah muhammad rasulullah waya rayuwa babban yaya sun dame mu wallahi la ilaha illallah wai ni kana ba za a yi sallah a dawo